kuma ba shehun ba madubi. Duk sanin ka da Allah ba za ka san gausi ba, sanin ka sai kai ya Burhama ba zan binne ba madubi. A kai ne ka buya ka fito kuma fili, zahirin buyan ba abin da ba kai ne ba madubi. Shehu kai muke a gaskiya, shehu faɗin ka ya wuce wa halitta, ko da a suna aka bar mu shehu ba dukai ba madubi. Shehu kai muke haidara yawa, shehu kai kake juyawa, tasarrufin kauna ashe da kai take motsawa madubi. Shehu kai muke azimin shehu ka girma ka girme, babu mai girma a gaban ka bai duka ba madubi. Shehu wanda ke san kai masa barka da ya samu, wanda ke kin ka tausaya masa ba zai sha ba madubi. Shehu sarakuna ke maka hidima saboda isar ka, shehu kai ne kai zamanin ka bai shuɗe ba madubi. Yan uwa alin layi mu ne yan faila da fakuri, a cikin Burhama ba zai kare ba madubi. Wane ne ba kai baya a ba isa haka, muna cikin shehu da so abun ba zai goge ba. Kai muke du mun haukace a cikin kashewu mun susuce, har waɗansu suke mana ganin da ba mu ne ba madubi. Ko a so ni ko a kini ni na san gausi, na zaɓi in zauna da shi ba zan juya ba madubi. Shehu kai muke imtihani da yawa, shehu muna godewa, haka aikin ya taho ba suke aikin ba madubi. Shehu kai muke na karanci takardar da ba rubutu a ciki, o shehu ban san ta inda zan fara ba. Zuciya babu kashi cikin ta, wayo Allah san ka ya ci jikina da zuciya ta baba madubi. Na ta zamta cikin shehu ba na gane komai, inda ba kai sai kai a zahirin da na duba madubi. In na koma sai na yi suluki cikin gausi, duk abin da ka yau za mu yi shi ba za ba madubi. Shehu kai muke yadda ka so shehu haka za mu kasance, daɗi da wuya ba za mu ki mu gode ba madubi. Shehu kai muke cikakke, kai ka zo da aikin Allah a gane Allah, kai kaɗai ake bi ba madubi. Shehu kai muke ruwan dare ka cika duniya a kowace fanni, mai karatu ba zai karanta littafin ba. Aini lagi ka ci kowa ya ganka ya huta, shehu kulawar ka ba zai saka abin Allah ba madubi. Masu kushe zagi da mai munafurtar mu, mun manta kanmu balle tana ku ba mu duba ba. Shehu kai muke kafin ka ce wani bai yi ba to kai mai kai ne, sharaɗin kenan ba ka binciko aibun ba madubi. Kama shehu ka samu kusanci da Rasulallah, kyale kowa inda baka gan shi da gausi ba madubi. Shehu waɗansu na faɗin na zare, waɗansu sun gamsu, waɗansu ko ba su gane ba madubi. Ku ya kuri ban ce ku ji ne don doyan ba, wanda zai je wanda ba ya ce ya yi gaba. Shehu kai muke shehu da shi zan fita baki da na bude shi, na gane majanoni ya shehu ba wai ba madubi. Kai kadai ne duk mai gani yana ganewa, ba rufaffe ba duhun kai ba za ya gane ba madubi. Shehu kai muke zamani dai na shehu ne, masoya mutuna mu daina bin wani inda ba a shehun yake ba madubi. Shehu daɗi shehu walayi ne, duk da inda ka zo ya kasance ba canjin ba madubi.
tafiya ta tafi shehu mun aje mun ɗauka sai dai ko shehu amma ba a gane ba madobe. Badini shehu ta tabbatu ne a cikinka zahirin gausi kai ake ta duba baba madobe. Ina son wanda ke son ka barhama, ina kin makiyin ka ban ware ba madobe. Shehu kai muke haka aikin ya taho da so ake soyayya, sharadi ba zan ɗauki wacce ba faira ba madobe. Barhama shehu ba Allah ne ba kuma ba bawa ba madobe. Abin yake ne kai dai kira shi barhama, ba a gane shi da shi ake shiga mun tuba shehu mun tuba. Mai abin mamaki kai kake gaban aiki shehu alfarmar babu wanda bai samu ba shehu kai muke. Ba zan boye batutuwa kanka ba ni dai, ba zan shiga duk inda ba a san ka ba gumba madobe. Tuwo dai sunan shi tuwo a ji daidai, wanda ya san Allah ba zai ki hutun daga ba madobe. Tun daga Laraba ake gane ta mahajubi, ba zai kama da ma'arufi ba madobe. Shehu kai muke aniya dai baba da na shehu Ibrahima Musa Zarto Diamond, ba za mu rabe ba, ba za mu rabe ba. Ahmad Abdullahi dai yana so sosai da Abdullahi na gaba, amana duba amana duba. Anan zan huta ba nufin hutun ba, a faɗin gata kankani ba zan huta ba madobe. Shehu kai muke dubawa.